Har yau gane shi an gayyato wani waye zo ya danni Abdullahi mai kan la ilaha illallah amma don kunyan idan shugaban Ibrahim ba da mutum ya ga mamaki amma ni Abdullahi mai kan ko yau na sauka kaulaha na ga kai ni shugaban Ibrahim nake gani amma dan uwa na ɗaya goci sai zo gana yana masoyin shugaban Ibrahim yanda ni da shi muka yi tudanya ya gama lafiya amma in zai ganni Abdullahi mai kan ya kwashi kashi ina labari to saboda shi mai suna malam na wani kasida inda muna jin Sheikh Ibrahim a jikin mu kamar yanda Sheikh ke jin kowannen mu a jikin shi da wahalan duniya ta kai Allah ka sa mu ga Sheikh Abdullahi a jikin Allah ka sa mu ga Sheikh Abdullahi a jikin ƴan uwa yana yanda ake muna majlisi hasada hasada Allah ka fice mu ciki amin malumman mu ga Allah saka musu lafiya kamar yanda na fari ne suna sanin tattafan Allah ya ba su fanzul lahi la yafna amin Allah ko bayan ya ba su kanzi ya ba su lafiya himma abinda za su duba kuma ya ba su bayan fahimi ya ba su ilhama ya musu kashe fi da hikima da basira don akwai malami akwai karatu akwai komi amma Allah bai bani hikima da fasahar magana ba suna nan da yawa ka ganshi in dai karatu ne ka zama ka bi karatu amma da ka bashi microphone shi ka ga malam abin ta yawa ya dara sa ina zai doki ya zai yi saboda shi Allah ka ba ku fahimi nan babu na wani addu'an shiwo duk malamin da zai yi ka speaker kare shakkan mutanen da ke gaban shi ya duba shi Sheikh Abdullahi ke zaune gaban shi zai fada abinda za a yi amfani a ji kuma so shi malumman mu ga Allah ta sa kowanne lokaci su kai ka abin magana Allah ya musu kashe fi da hikima da basira kuma su fada abinda zai shiga zuciyar mu mai aiki da shi kamar yanda Ibn al-Arabi al-Hatim yake cewa ra'aytu rabbi hakka hakka dan bai so mutane su ne shi ce bi aini kalbi bai so ai ga tawa malumman zahiri to Allah ya sa da su yi ka speaker Allah ya bude muna kunni na zuciya mu ji abinda za su faɗi muna mu yi aiki da shi Allah ya saka musu da alheri Allah kuma ya kara lafiya da yawan rai abinda suke yi nan lafiya da yawan rai ke yi wa'an suna nan ba su ya sun fito ba nauyin jiki ne to Allah ka kara musu lafiya kuma bayan haka ni ina addu'a dukkan malumman mu mukaddaman nan Allah ba su kudi da kansu domin mu idan gana in ga mutum na hidima kusa da malami to bai samu abin da yake so bane an fitta wani ismin Allah al-azama an yi mishi ya so maganin ba wani kudi ba burin ya samu ribar 1000 Ghana cedi shike na fi karfi zuwa wurin wazifa ya fi karfin malami kenan shi ko wannan ba wani abu bane in ka yadda ka komo shi ai maka wanda 10000 10000 ke zuwa Allahu akbar to amma ba su ganewa da haka sai su je suna bin wani kwana kwana she ka zo ka ji waramu sai ai da wani ya samu kudi to Allah kiyaye mu dai muna fatan kullum mu samu kullum mu bashi amin kullum mu samu kullum mu bashi amin Allah muna haka dai muna kanzullahi daya amin Allah ka kemake amin sannan zan gode ma dukkan jama'a da muka tawo nan fa gode musu ina gode ma iyaye mu da gombawa ke habarci wani haka fito filin damba kaga yawo kan doki kowa na bin shi yana kewayen dokin nan ji iyaye mu da gombawa da gombushi wa wani soko ke daki ya bashi gundi eh a ho bashi bane
wani soko ke zaki ya bashi gunjin ba haka ba an halaye shi da shi da dokin duka sun farka wani gari to manyan mu dake yake da mu suna zanne hali na manyanci suna nan Allah saka musu lafiya wanda gari tun daga baban mu Sheikh Tayo al-Arabi da dubban yayan mu Malam Ulu Allah saka musu lafiya da limamin mu kubra da limamin kubra da na'ibin shi Malam Salih baban waye sauran su duka baban waye shi yawo kankani to haji waye an shafa ba kankani alhaji baban waye Allah kare lafiya da kwazo himma amin amin sauran su duka au ina al-adi sisi da wa'anda mun ka manta da su da wa'anda muke tunye da su Allah ya fi mu ji ya fi mu gani sunan su ya fi mu sani su Allah saka musu lafiya ban manta da jagoran addini ba yayan mu ko limamin mu na'ibin kuma shi gaba daya alhaji zakariya annasiri Allah kara lafiya da yawan rai na iya ce baba na na iya ce yaya na na ce baba ce a ni yayan ka ne Sheikh Roko wani tarihi ba shi ya kawo mu ba Allah kara mai lafiya nauyin gari na hannun su Allah taimake su da dan tayika da dan faida da dan izala dukkan su inda addinin musulunci ne yau kana karkashin su to Allah taimake su Allah kara lafiya yawan rai tare da sarakun nan kabilu dukkan baki dai ba za mu ce wani da wani da wani ba wanda na fi sani muka yi musharaka shine baban mu sarkin Busangawa da yawo karamin na kasan shi baba boye kowa ya sufa yawo ne sakin bai bai dai da hukawa kaso komai ji masu yawo ne gaban Allah Allah ya dade da ransu amin kara lafiya da arziki amin sannan ai mutum maulidi waje ai wani ruwa to ga dai kadan mai shina Allah Allah ya taimaka Allah sa ai da mu Allah ba mu nasara ina gode mu iyayen mu mata dukkan baki daya da su Hajiya Amina kama abinka shi kuke mun kama wanda ya saboda sarar ga ya santa tare da mata na Hajiya Fatima Yauba da sauran iyayen mu mata duka da suke daki Allah saka musu da alheri ban manta da su Hajiya Kubra ba sannan da magabata da suka tai su Hajiya mai komi dukkan su baki dai Allah ya rahmshe su Allah ya ji kansu na kai nan kuma waɗanda nake gani nan ga yana Hajiya Zubaida magajiyan faida Ashanti wanda yake ita da babban yayan mu Hajiya na Amau kun ka tashi tayi Allah saka da alheri da umman mu challenge ko ince mata na saboda mai sunan mijinta mai sunan kakan mu ne Sarkin Musa Alhaji Ahmad mai rasuwa Allah kara mai daraja da karama ya kara hada shi da masoyin shi Sheikh Abdullahi da kuma amana da aka bar musu Allah ya taimake ka duba albarkar Sheikh Abdullahi ban manta da mata na ba tazo ta zama umma da muna yara in an ce mutan kuma shi sun zo kusan su duniya auta cikin manyan iyayen mu mata shine Hajiya Tami da muna yawa inji Halifa wai tarihi be mi be kariya to bai muku kariya dai dan kankani dai 84 ne mu aje 84 in an zo lokacin su ne ɗan mata matasa dake cikin manya su Hajiya Buyamma da su Hajiya mai komi da manyan su dai itan ma na Jaminga sune mata da suke sune ɗan yara da ake aikan su cikin gida suke hidima zamanin su Hajiya Sa'adiyya kenan suna ziki to Allah saka da alheri gashi nan tun jiya ana nan da su tun shekaran jiya Hajiya har yau mu da su ne wani su an fara da su amma yanzu cikin tawagan gaba su kuma suna raye inda suna so da yau a ce suna nan amma ba su shi makansu da gangan to Allah kiyaye yanda su suka samu rayuwa tun shekaran jiya suna tare da Sheikh Abdullahi da mu ma Allah muna haka nan tare da ɗan uwayen mu ga muna tare cikin Sheikh Abdullahi har ila mu kai gaban Sheikh Abdullahi ila kiyamin sa'ati Allah muna fiya da haka Allah saka mu kowa da amin har ma waɗanda sun ka ce mun dame su da shuhutu Allah saka mu da amin waɗanda sun ka assasa wanga tawo ba zan iya kira sunan kowa ba Allah saka musu da alheri kyaman wanga zama Allah kara arziki ya kara kiyayewa wanda haifi mun annabi Allah kara hazaka da himma ba duk da karatun bane kowa da irin baiwan shi Allah kara mai kaifin zuciya da kaifin kwazo da himma ya iya rika matu ko yana fadin abinda ya shirya ya fadi Allah ya mai madadi shi ya kara himma sauwa kuma dake bayan mu almajirai masu koyo alif ba'u Allah kai mana Allah saka ma kowa da alheri sannan wanga Zawiya Allah taimake shi amin